yan aiki na wallahi sai dai mai rata mutu a matsayin bazawara amma bata isa ta shigo min gida ba amma ai da kin hada aikin duk guda biyun hajiya a tara can a tara nan. Wai ke kin san tsadar aikin kuwa kusan gaba ɗaya kadara ta na sarfa a'a sai dai mu ƙara tara kuɗi a koma. Anya lawan zai zo yau kuwa gaskiya mai yanzu gaskiya yanzu fa takwas masu Allah da yin so Allah episode 12 ga da kyau episode 12 since 6 ba ga mun bane suna zo na su ne suna da a dan Allah anya in kasan ne fito wa mun ba zai taran da ba ya ce mana kana ji a sai gaba da muke yawan soja kulo sai ruwan za a sa ruwan da ko su zo ka samu sai ka je kasa kuma a ran ne gashi to sama magana ake ta kuka baba ta zan zai zo da kuma kai ne ba da arziki bane mun gama ɗan sanda mu je rolling na ɗaukan mai har Adamu inda ya tsaya ma ga inda Adamu ya tsaya ga inda sa wannan ma har fitilan ma na ɗaukan mai inda ta tsaya kaganta na ɗaukan mai sannan na ɗauki inda director ya zauna saboda duk continuity ne har bacin da director ya shi ba continuity ne yawa we are rolling ya tsaya continuity ne inda M soja ya tsaya ma continuity ne wannan magana da aka yi timetable sati ɗaya bai mun ba dan Allah dan annaba na sha kamula wallahi za ka gan ka a TikTok aha wallahi mun shari'a ya dai kamata dai ya dai kamata kaga hannu da ramu hannu da rake wai me haru me haru okay fine fine na son dan ga kaya doguwa ce wayan waye kace antuma da ta karama wayar ta ta neme ta rasa ina jin ka ya policeman no The set of Kisha season 5. season 5 pick up action sannan ka je ka rina naka ka zo ka rike ta musa ko ka ce jajayen kayan sa wallahi rana zai mu ta masifa da busa cikin kajayen kasu Ya, ka canza? Ku dan fita mana. awal ya akai Kai, kiyashi a bayan ka. in bayan da Layi gashi babun da wuce da ya fa sai ran da kuma Allah ya gara masa basira. Duk wani abu da ake so a layi da shi ta. From season 1 season 5 ya yi provided ɗinsa ba mu da wata matsala da shi. Sauran duk komai masu ɗin wani abin da za mu ci so suna ba mu da matuƙa fatan musu ne Allah ya haɗa kan baki da shi kuma da rafi furusa ya haɗa kansu ya daga masu saman wani su saboda jagorori da su taimakon mu shi kuma a da dafa ni da shi zan mai kyauta insha Allah. How was it? Set. Yeah. to to ai akwai wannan sallar shi ne wannan sallar na jama'a na a gaban sa ba a gaban shi shugaban sa a fado Mu je. Na mu haka. mu sai a sai an fara na jama'a na Kira ba.
سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. babu inda zan je Sadiya. Allah matan nan tana da matsala wallahi. Matan nan tana da matsala. Dai. Wannan domin Voilà. Camera assistant. DOP. Sound. Makeup. ta ga baka daukan ka ba. Assistant director. Continuity. Gafa karka kanka. Gafa. Gafa. Wow, ya fito yanka.